soyayya sace kan kauna na yace ga hannu na jani na samu wacce take kaunata na kiranta sarautar mata ta yi daban a cikin yan mata Allah ya sa ta zamo matata. Mutum ya soka a baya ya ƙika abin kamar macin zarafi lafin gabai goguwa a ranka Allah ya wata ka tafi don Allah karki guje ni. Ko kai da shi gaba dole ka koma so ya zama mana ɗan kadafi duzantukan mai san ka na fari akwai wuya kafin su tafi zafi idan ka tuno su. Ra'ayin mai san ka ya sauya baya gudun yi maka zafi da kokari sunan ka ya bata dan kada wani ya zo ku tafi abun arai kwai ciwo. So me kamar lantarki kwakwalwa ba ta aiki zuciya ce ke yaƙi gabbai suna ta saloki domin kisan manufar su. Me zandawa ta yi dangaki yarda ta sa na ji sirrinki mazo ki samin zobenki a kariya zan goya ki alamin na kaunar ki. Kina kama da jinin masarauta na yarda ke zaki mun gata na baki zuciya alkintata na ga kina da fahimta kin sani na yi wa mazaje rata. Mai ɗazakai alkunya ce da suna rayu hakika ce suka dara ba a rance da shiga makara aikwa ce mai kushe so ya zauce. Yanzu gidan kuma gana kin shiga rai kin zauna kaina na baki amana Allah ya bar mu da juna ni majina